Kus Janar Abdurrahman Tichani shine shugaba a ƙasar Nijar yanzu haka. Ba nan haka ya faru, Janar Abdurrahman shine shugaban mai bada kariya a fadar Bazoum, kuma bugu da ƙari shi ya jagoranci juyin mulkin da aka yi. Haka zalika shine shugaban Nijar a yanzu haka. Akwai raɗe-raɗi da ake ta yawo da shi a media kan cewar Bazoum ya sa hannu ko bai sa hannu ba. Babu tabbacin cewar ya sa hannu, domin da akwai datan sun fito media sun nuna shi, amma dai su sun fito media sun faɗa juyin mulki ya ido. Tun daga shi kamar yadda na gaya muku, Janar Abdurrahman shine shugaban Nijar a yanzu haka, shi yake ba da doka da oda. Abin tambaya a nan shi ne, shin wannan hali mai girma President Bazoum yake ciki? Allah Ubangiji fidda shi lafiya. Amma me za ku ce dangane da wannan abu da ke ta faruwa? Allah ya sa mu dace. Da dumi-dumi sabon shugaban mulkin sojan Nijar, Brigadier Janar Tiyani Abdurrahman, Allah ya taya riko, Allah sa Nijar su ga alfanun hakan. Ba ruwana habba. Sun kasa. Bazoum, kujeranka ba ta yaro bace. A tsakanin su ma suna ta rikici, har yanzu sun gagara zaben wani. In Allah ya yarda, ina muku albishiri yan uwa, kujerar Bazoum yaro bai isa ya hauta ba. In Allah ya yarda, Bazoum zai dawo kan karagar mulki. Allah sa mu dace. Tarihin juyin mulkin sojojin Nijar. Number 1. Juyin mulkin shekara ta 1974 a watan Afrilu. An hambarar da gwamnatin Hammani da Yauri, kamar da kuke gani a samana. Juyin mulkin 1996 a watan Janairu. An kifar da gwamnatin Muhammadu Usman, kamar da kuka gani a samana nan. Juyin mulkin 1999 an tunkuɓe gwamnatin Ibrahim Bara mai nasara, tare da buɗe masa wuta aka kashe shi. Juyin mulkin 2010 a watan Fabrairu an hambarar da shugaba Mamadu Taja Bazoum. Tun kafin hawan sama aka yi yunkurin a masa juyin mulki, amma abin ya ci tira. Yunkurin juyin mulkin da ya ci tira a 2021 a watan Maris, wanda ya rage saura kwana biyu kafin rantsar da Muhammadu Bazoum, kamar da kuka gani a wannan asmana. To shi da tun a farkon mulkinsa an yi kokarin a tunkubar da shi, amma abin ya ci tira saboda Allah na tare da shi. Ina a kwana ina aka tashi ne ya kasance akan mulki. Kuma a tarihin Nijar ma ba taɓa samun shugaba kamar Bazoum ba, kamar yadda dattawa suka faɗa, sannan kuma na karanta, saboda shi ne mutum na farko wanda ya fara kawo musu cigabobin da duk shugabanninsu na baba wanda ya kawo musu, ko kuma hangen nesansa. So in fact in gaya muku, Muhammad Bazoum yana matukar son 'yan ƙasarsa 'yan Nijar. Da wannan muna ta muku addu'a Allah Ubangiji ya sa Muhammad Bazoum ya fito lafiya, kuma Allah ya kare ƙasar ku Nijar. Mu ma Allah ya ba mu zaman. Kofa da dumi-duminta a halin yanzu ƙasashen Turai, ƙasar Faransa, Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma wasu ƙasashen duka sun janye tallafin da suke ba ƙasar Nijar sakamakon wannan juyin mulki da aka yi. Ƙasar Faransa kuwa bashin cire tallafin da ta yi a ƙasar Nijar, ta ce babu wani shugaban ƙasa a idanta da ya wuce Muhammad Bazoum. Wanda hakan ne ya kawo wata sabuwar tambaya. Shirin ɗin da ake na cewa wai da sa hannunsa aka yi wannan juyin mulki a ƙasar Nijar, anya ko da gaske ne? Ƙungiyar African Union ko wato ƙungiyar ƙasashen da ke Afirka sun ba sojin Nijar umarni da duka su koma bariki nan da kwana 15. To idan ba su koma bariki ba me za a yi kenan? A ECOWAS ko wato kungiyar tattalin arzikin kasashen Afirka ta yamma, gobe Bola Ahmed Tinubu ya kira mitin din gaggawa za a zauna akan wannan juyin mulki da aka yi a Niger. Kuma a halin yanzu ko da aka ce a rufe boda a kasar Niger, akwai sojojin France, America, Italy da kuma na European Union a cikin Niger a halin yanzu. Sai kuma na ƙarshe, har yanzu ban ga wata majiya tsayayya da tabbatar da halin da Muhammadu Bazoum yake ciki ba a halin yanzu. Shin lafiya ko ba lafiya ba? Kuma duka kasashen da suke cire tallafi a ƙasar Niger suna fa magana da a saki Muhammadu Bazoum a halin yanzu. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da kawo kwanciyar hankali, zaman lafiya a ƙasar Niger da kuma Afirka baki daya. Allah ya samu dace. Ga takaitaccen tarihinsa da Baro Arzika ya haɗa muna. Hakikan idan aka waiwayi tarihin sabon shugaban kasar ta Nijar General Brigadier Tiyani Abdurrahman, za a lura cewa an haife shi ne a ranar 1 ga watan Janairu na shekara ta 1964 a garin Tukunus da ke cikin gundumar Filange, jihar Tilaberi. Ya yi makarantar boko ta firamare a Tukunus ɗin, makarantar secondary college a Filange, kafin daga bisani ya zo ya yi lise Isa Korombe da lise Kasai a birnin Yamai, inda ya samu takardar shaida baccalaureate serie A shekara ta 1984. Daga nan ne ya shiga aikin soja, inda sannu a hankali ya rika samun ɗaukaka da ƙarin galoli. Daga soldat de deuxième class a shekara ta 1985 ya zama caporal a shekara ta 1986, su lieutenant a shekara ta 1991, lieutenant a shekara ta 1993, kapitan a shekara ta 1997, commandant a shekara ta 2002,
lieutenant colonel a shekara ta 2007, colonel a shekara ta 2012, sannan ya zama general de brigade a ranar 11 ga watan Janairu na shekara ta 2018. A tsawon aikinsa na soja, janar Chani Abdurrahman ya rike mukamai da dama. Da haka ne ya yi zaman horon sojoji daga shekara ta 1985 zuwa 1986 a rundunar horon sojoji sai iton dibiya, da kuma rundunar horon sojoji ta agadas daga shekara ta 1992 zuwa 1994. Daga nan ne aka kai shi rundunar sojoji ta Ngurti da ke cikin jihar Difa a shekara ta 1994, inda aka ba shi shugabancin wani sashe na rundunar. Ya kuma rike mukamin mataimakin kwamandan rundunar ta Ngurti a shekara ta 1995 da kuma mataimakin rundunar sojoji ta Gigimi a shekara ta 1996. Daga nan ne aka naɗa shi kwamandan rundunar sojojin ta Gigimi a shekara ta 1997, kwamandan rundunar sojojin Dirku a shekara ta 2002, babban kwamandan rundunar sojoji ta Damagaram Zandayar a shekara ta 2003, kafin kuma ya rike mukamin babban kwamandan rundunar sojojin Agadez a shekara ta 2006. Daga nan ne aka maido Chani Abdurrahman aiki a ofishin babban kwamandan rundunar sojan Niger Eta Major, inda ya rike mukamai daban-daban daga shekara ta 2007 zuwa 2009. Bayan haka ne aka naɗa shi kwamandan yankin tsaro na 3 Zandayar a shekara ta 2010.